Assalamu alaikum ƙawata. Wallahi wata damuwa ce ta dame ni. Shi yasa na ce bari in kira ki saboda na san insha Allah da yardar Allah zan samu mafita a wurin ki. Ku ƙawata tabbas insha Allah kin kawo kuka gidanmu. Wannan kin kawo matsalar ki inda za a yi miki maganinta da yardar Allah. Yanzu da ki faɗa mini me yake faruwa, me ya faru, me yake damin ki. Ki dai bari. Tun da na haihu na kasa gane kan mai gida gaba ɗaya ya canza in gaya miki. Ni da dama na san ina da matsalar sanyi. To kuma gashi ɗinkin da aka min gaba ɗaya shi ma dai sai a hankali. To shi yasa nake tunanin ko matsalar kenan na ce bari in miki magana saboda na san insha Allah zan samu magani da yardar Allah. Lallai kam insha Allah kin kawo kuka inda za a share miki hawaye. Shin ban taɓa baki labarin Ramsi kayan mata ba? To idan ban taɓa baki ba lallai yau zan baki. Ai idan kika je wurin Ramsi kayan mata, kukanki ya ƙare a ɓangaren nan ina amarya, uwar gida. Babu abin da ba za ki samu a wurin Ramsi kayan mata ba. Komai da komai, maganin sanyi, maganin tumbi, ƙiba kike so ki yi, me ke damin ki ko me ke damin ki. Insha Allah kika je wurin Ramsi za ki samu maganin shi. Wallahi kar ku bari a yi babu ku, domin wanda ya je shi zai ba ku labari. Ingantaccen magani mara haɗi.